Yau fa da ke gani na ayin mace nake. Ke na ga muke za mu sha kauna yau. Wallahi irin jakokunan da kika min ranna. Shekarar da shi amin shi yau. Wajen samu ta mai tsire idan ba sai na je wajen tsire mai wajiya ba. Ke ko kukan na da ka sani ran nan. Kika ba ni wallahi yau kina abin da ya wannan. Yan rawan nan. Jorika. Jin soyayya ta tana gudana a cikin jinin jikin na taho cin ga alaman na to haƙƙin ɗaya ba za ki bani saboda kauna. Kaga ba kai zan kawo ba, ba ino kai ba. Su waye ba ɗin kuma. Baba na ne fa yazo fa da kawo na shi ne zan kai da ruwa zan kai musu. Oh my God.